Sunana Abubakar Habib Ibrahim wanda kuka fi sani da ɗan ƙaramin su babban su. Sunana Usman Mu'azu. Sunana Ahmad Tijjani Husaini. Sunana Sumayya Salihu Galadi. Sunana Abubakar Sani. Sunana Jamila Ahmad wadda aka fi sani da Jamila A Sadi. Hakika cutar coronavirus COVID-19 Cuta ce wacce ta tabbata kuma gaskiya ce. Cutar coronavirus cuta ce mai sarƙe numfashi kuma annoba wadda ta gama duniya gabaki daya. Ta wace hanya za mu bi mu kare kawunanmu da kamuwa ko kuma yaɗa ta a cikin al'umma? Mu yawaita wanke hannayenmu da sabulu ko omo duk bayan minti 20. Idan za mu yi tari, mu sa gwiwoyin hannunmu kamar haka. Kada mutum ya taɓa idonsa ko hancinsa ko bakinsa. Mu yi ƙoƙari mu ƙaurace wa shiga cikin taro na ganin mun ƙaurace ko kuma mun kiyaye lafiyar jikinmu da na al'ummarmu. Mu ci gaba da kallon. Ku ci gaba da kasancewa. Ku ci gaba da kasancewa. Ku ci gaba da kasancewa. Gaba da kallon. Ku kasance da tashar Nagarta Hausa TV Online. Gaba da kallon Nagarta Hausa TV Online.